alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sabai kul margantai da su jere da jaryan a tabbatar ko subhanahu wa ta'ala sai ko kan nabi ne taka na ganda taka ko kan na mai taka an bayran da hikasi bai irko no gobe hikan te kabisa da hikan gogete da hikan manti da te mata na ciya da sujin da halla sai du mante kan sin da me asin da hirri am tabbatar da yoga da yokan ba da kulu da yokil ko ne samba suji taka harai kul marganta sai sujo da hallasa ma tabbata wundo bore ga da sahabai ga da bore kan na sahabai ce banda ganin da boryan diyan kalkayindo irkayar sijir su bananta tarifai wandunka sijira zongo waran kacin dihin kanta annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam a wani kissa gwarai waran zicin da iddanta harban dikirri banu quraizai musiba kan doyi jahannama hansu karai hakiki tartargodo jahannama ara harban dikina annabi zamba in ngai alkawlo feri annabi alaihi salatu wassalam adu yace bandara ganimi kini yakfi mana sahabai si wa kadhalika annabi Muhammad alaihi salatu wassalam halakka so ayeki jinda gafo kan timana Abu Rafi' kan sine Salam ibn Abul Haqiq annabi Muhammad alaihi salatu wassalam an boriyan samba katun mana sahabiyan karra Abdullah ibn Atik ngino timana ijin funa annabi ne ko ga garin labora kan go mana Khaybar labora annabi ne ma wingi hinni choli imslam wo bore zan ke ga kalbur kan gari sai katun alboreda lalle wanda rawara hakika Abdullah ibn Atik ngamo nga dai non wi dinga kamba nga dai non alboradin wi dinga kamba amma ngamo gurjar rawa kadhalika da habu kuzurura lalle ngamo ce sangariya ciri amma kikan da fu annabi Muhammad alaihi salatu wassalam an ce sangariya muru wadin banni cayin non gora a danga man bai kice ba su rufu na'am wa kadhalika Muhammad bin Maslama ngamo annabi alaihi salatu wassalam an ka wangari fuwarra katun ngai mana wa haikan tunge burwaranza ngai mo ikoi najad labora dan kai ikoi ka sun sunai wa kadhalika nubore kaina sahabai dubi ice bandara hakiki borone yayi furma na naru mai wanera lokato kito mana najad iku bandar mana bonko ni fokasi ne mata ibn athil al-hanafi matkidin mu akissa irgore waran zicin digwan tara matka tubin da matka ninga kokarote da kokaro ka kande wa kadhalika da darza kana annabi no kureshence gamara har ka ce kan hakika kureshence sai haikulkan tinwari kan funge najad laboran gisiddan furma na makkara kalanda annabi izino yadin monote kalka annabi no izini lokacin no an fonda feri kan nan wari furma na makkara yadin no halakka so irga di mana irgorai waran zicin di iddan tawara banu lihyanai kayan ine annabi si musambir si sahaba yankan girce wanda qur'an zamir tubir ta al-islamayan annabi alaihi salatu wassalam ananai iga yaddiga annabi alaihi salatu wassalam agi yadda burkan salaga zaman man kitari komno wa kadhalika annabi subur zamba ya dinga dinka kice ba sai kan nicimandi lalle ngo gaza kan nicimandi deno ya dun mun annabi alaihi salatu wassalam hakika agi yadda bursan diga zaman gidin tari borsi dama dinga tarino niga la sabu kan burkul tari komno ni al halo kirko nin takandan nga deno no burfo kunne sinda nga tin skelo kan burfo kunne sinda da deno bollalano to niga la sabu kan bur hannum mo sila bu bandabon dinga tari zabar fugo sal ninga ga tari ba qur'an nasna ce wani dika ga tari ya dum mono dinga cimci babu fugo tari no subhala go tari zamnu wani la sab kan timo man ci goyno ka da mai zigati wani sai annabi alayhi salatu wassalam asambi sai mana burwai katun mana chaukoyan kan yin qur'ana bai amma ini zamba in sahabo yawo kulwi gaba dai bal haikan ga doru wala kanci i wani jinfune kan godiro wara hakiki ni ne ikoi ni ne kureshince sai mi mana imi tankat feru yallaro yadin mono itisi matkidi jarraba ni ka sahabe di lokaco dara amma annabi alaihi salatu wassalam ani murai kala lokaco to kan annabi baka dabi bon zama hikul gondin ga lokaci wadin banda ndunyi ga bala sabu kalan da haya lokaco to no dini ta ga hagu da haya lokaco manto dini te kula ga sarno lalle annabi alaihi salatu wassalam aga haifo kurtin ga lokaco ra asa haifo kurtin ga lokaco ra wadin banda annabi alaihi salatu wassalam ta ha kuma siya dirora ko mu lakkal zare siya annabi dirora zamine lakkal zara hauru har nagati wadin senya ku fusinai bore mirgana kadi wongo ne mu matka annabi fattan wote da irin wani sigir subunanta
kanti tarife wondo ka sigir kege tonandi ay al-hasan abubakar ay gir ko subhanahu wa ta'ala ngwari barkul kan neiga sigira soli yanda sigirra ir ko subhanahu wa ta'ala mir margum nura ir ko mir margu jannatul firdausi wanu lihyani hakika il sahabu waywi batamarin kasine ar-raji' hayadin aduru annabi ga almasu halmanci maso wadin banda dur sahabai ga godin mambori iman alkawal tonandi wadin bandin sahabai tonye annabi ni murai kan lokaci to ka annabi alaihi salatu wassalam a gaba ka fatta ko gima na bore ni ceci amma bor wone ya hakika ila boga candi kaina wa kadhalika igomo dum kabili no kayen ngemo halaka so igom mana galluberi hinka gamra wadin mun galluberi hinka bor yanno annabi fatta rabiul awwal handora wadin mun jimadul ula handora annab fatta mu da alboro wadin mun wangari zangu hinka katuna sahabaira muhajirin da ansar annab dirkan halaka so madina sai abdullahi ibn maktum halaka so lalle borno kangamo agondo ko kar halmanci maso amma hay kanga mama candi abdullahi ibn maktum lalle kubai kono asidi amma mo yaddi kamar ganda kubai da notara manci barkar kono kanga digi barkar wa kadhalika manci bonno kango bore dorandi manci doni kono bal qur'an ko berino naru mai kulka annabi naru kala nan madina kwara kul marganta da kambara ngono ga jingara hauzu ngono ga bore limamandi ngono ga hago do bore mise kala annabi ko am yega ka yawo no abdullahi ibn maktum go sahaba gamara sahaba no kan annabi alayhi salatu wasalam aga ba har kalmanci musu hala annabi gano non gore ngi jarga dana fonni kala annabi sallallahu alaihi wasallam na sam ka gore ngi jarga amne sai yo hago do boro ne borano akan lalle ko ne foira ci nara kan timana abdullahi ibn maktum annabi lokacin kaga baka fatta son kai an wongo mai duma barmai ane irgo ko sham amma mu wiza man sham na ba koi ago ko mana asfani labora haikasa annabi wone te lalle munafikai ifur sahaba irano lokacin da halmanci maso ghazwatul ahzab a wongo bandano annabi alaihi salatu wassalam ngan sahabai kula da munafikai gumgum man cikaina lalle mun munafike ba akiri wana dugabi gumo sahabai bin dora nan kan abdullahi ibn ubay ibn salul hakika a wani ciyengo wa kadhalika da cina da konda yanda wa kadhalika da loto da nyoto da kunuto hakika du borbobo kanyan ina fonda dingana wani sai fatten kuli gwan bande to wati kulka annabi ba fatta da dai anan guci gine nungu filandir go koi matkul ki hada kalimi di bore ndu labari hala annabika wiza abdullahi ibn ubay ibn salul hakika agbor tunan di can hakko maira im ko kici labodin bore sai ka annabi go kan daranga wongu ya dinga daranga yin solo sola da solo si wasai yawono annabi alayhi salatu wassalam kalir ko na fondo woni hallanda annabi sai katima na wongu moy duma bariyan da dai im kondo wongu kwar filan to aga halal imne wongo go konda kwar filana wani sa annabi alayhi salatu wassalam ane tariga haram kala har hinzara kan nongi hinza fondi jinanga ne ya nan kan ni banum kondu wongo man cinon mayo non gici mi cinon fokkan man cinon yari nga munafike gizur kon labaro ya hare wiza man cinon bore den lakkale mutun wal binim sola wiza man ci gani wo kan wongo kalima ne wongo ko fatta mana wayno fune hare wani irko ne hallandi zamu wongo mana makil mana zambano wa kadhalika nya ku fusini hin ka fokan ga bacere kayen yicar faji kare sifun caddo igonda cer muradu kala han fo iblis ka kufuri gamara ani yenjandi to ni gonda fon nin alislam hanna kan ga bayi hanga sinadum dumi ni ga bayi sai gomni ni dimo kan da dai fun cere lalle gomni bobu gudumbi game asandi hino gudumbu wadi sai ni gini ko matari ise kisa sabandi filano wo hakika go dai be berira agonyim sayra wa kadhalika siga makani ba hamu bu aga zamane wallahi en jarin kan tin dalle ngono nin tonye ngisbe mat kan tigal ha hiniga ne fondo woni gana kan gana misis bandi mu ko borodo mu woni te mu ko borodo woni te diro kan te gam sufreno kadhalika taro murkun ya finsi wal min al burkan gonde mana iyal futo wanda lalo kan sima wa kadhalika stachabi kan ga gutlai hay kulkan no asabasi to boradin gini kitaro wondo sai ayi tini sai yacin wali tini sai yawo kan nan goramu du kubori wani hannu kan irko subhanahu wa ta'ala na hallan da alboresi na'am wani fondara annabi alaihi salatu wassalam a fattace ha komaira wa kadhalika da wasiyarra halbun bobore ko gibe na kanni go koi lalle ido moru son ka annabi alaihi salatu wassalam a dirkadira
kala ka tum mana batma kan sigine wadi ka tum mata ma kan sigine mana batun guran guru be no kan umje inganda asfani sab mana goro dinga amma cikin mana nunguno kan lalle borai charkar kubara amma cikin mana nunguno kan cis kusara batmano akan rayin sahaba wi kasi ni mana arraji non nin sahabo ya da wi lokto kito non ichi sahaba ci annabi si ina si batmano yakin sahaba yi wi nunguni ni wi annabi zumbu alaihi salatu wassalam akwai kai mana sahabin sare bon a gari si anil ku subhanahu wa ta'ala ware si a yafi si wani yafin ware si wadi manna annabi alaihi salatu wassalam abakari si halmanci musu son kai lokacin kan annabi tunon wiza banu lahiyanai idu labari kan annabi gokin dinge ga wangu lalle annabi man ba follan garin ga winde dai kulsai ininge winde nan in batma kunnan annabi si ba fono man tabbati iman du bor kulki gar zanka galbe rigawo burga alburga bar kusi man dikanan idiginge winde na kusi ra gana kadde ganima lokacin kan annabi to batma ira annabi gori winde ra son ka annabi ya kawa wangari fuwan ka tare bari bon annabi ne ko mana asfane mu ce cinge si zama hakika dumin kanu margu ka sahabai din wi annabi ne ko ki ce cinge si annabi ka tare mana bari karyan kan tonge burwaila sabai inge mu ki ko hakiki mambore din gar labodin kul sai gabare izuru ikukar tonde bon ini ce ciga mamanda me manduwai hakika inge mu ninge batmai nan kadai gani mi kidi kenan son ka sahabai ku gani mi kande lalle wangu ne amante wangu ganim kunnu ate annabi alayhi salatu wassalam an ganima ku harban ka annabi gonno jirbin hinka burkul manka son ka annabi alayhi salatu wassalam ngan sahaba in ke bari kafuyan annabi alayhi salatu wassalam asifai agu wangu katarai zamza banda ghazwatul ahzab wangu banda kan wangu din ceri annabi ne to son kai lalle chafare ji cikin yin kandir ga wangu kadai hino no kondi ga wangu wa kulkan chafare ibenge musula lalle sin kandir ga wangu idde no kondi ga wangu annabi alayhi salatu wasalam son kaga so wangari ka tare lokaci ka lokaci wangari fo ne akan annabi samu kasi ne ukashata ibn muhsini annabi ka tare am kuma mana al-ghamarido borai kanyan nge mu halaka so ifuro ghazwatul ahzab ra ka gatfanai da kure shancai ga kasne wango dinga ukashfata al-burwaita ci fon al-burwaita cira wangari waita ci idirkadir kalika to mana ghamra irmane banu asdai iwana dai beri fodo son ke lokaco kitonon banu asdai hakiki ma labari kan annabin wangariyan samma kan ka ikamo kinge wangu son ke banu asdai di isai ininge labonan ge mu mambatu iminge garkwara annabi alaihi salatu wassalam sahaba yo hakiki ka winde gar ikono hay kusira amma wangu wadra ika kudu mana yo zangu hinkiki ka bange bandakan madina dinga jeje katum mana jine kiken da ganima kal muhammad bin maslam ngamu annabi alayhi salatu wassalam an samba wangarno kan fatta kan annabi samba am kuma mana bat makasi ne dil qissa ngamu rabiul awwal handorano annabi katare wala rabiul akhir handora borone a fatta ngay burwayno fattingemo lokato kitum mana banu ta'alabay iwana batmara akagar ngemu soli si wiza ibai iga isola gibatu iko kuma da mana alborzangu ki kuma da ki sola gisi lalle sahabai to bat mar range mo ki ito kwara fattanta ito non fo kancino to iga inge kani wodi mon jirbini samu zami fargum halmanci maso naruma kugumo farga gonu lokato ki go jirbo rano borewo kaga dabi bon in sahabo yu kulwi gaba dai kala abdullah ibn maslama ngi hinno imandu kawi lalle ngi mo mare yan sando wani banda annabi alayhi salatu wassalam ayeka aba ubaidat bin al-jarrah annabi ka tare ngi mu harka so am koi batman karra dai sahabo ne yanwi karra abdullah ibn maslama muhammad ibn maslam go annabi na abdullah abu ubaidat bin al-jarrah samba ngi mo kadhalika am koi ka wongoni tengamu wongoni karra sahabo ne yanwi annabi samman mu koi ngi mo fatta kamar ganda al-burwaita ci lokuto kai tubat ma range mu halaka so kan borewo ma borwangari yanno ka hinu annabi samba kan yan barbore na adado isai iman yaddi minge batmadra lalle mataki su bai katena isai in kwara inan wa kadhalika igaze sahabai gurbat marra imam burkulgar kadai albur follan ni garanga mo in boy kande daga nima alman mariyan wa kadhalika nda hikan himan wadiyan
ina alboradin boy kan madina alboradin ngo ka to kwara lalle atubi ata islam ngo gor kamar gan sahabai kafur mana sahabai kundara kala zaid bin al-harith ngo annabi sallam ku mana bat makasi ni jumum ngo rabiul akhir handorana annabi katare ngo kadhalika afatta ko mana bani salimai iwana wonguyarra lalle ngo amman bore dingar ngo isai ininge labonan imangor kabata min gigar kalfon dara ikuban do bor fokkin wo waran dinai wo waran sinina halima lokato kina wo waran di ine wo waran ngi cebna kan iwon dumaigo na kai won famigo wo bara kar sun sinina kulki gi ci fataw imandoy lalle ikando wo bara kadhalika ndaga nim ki kande wo bara lokato ki kanda annabi alayhi salatu wassalam an wo waran burcin wadin banda annabi wo waran gurkisnai kala zaid halakka so zaid bin harith fallan kara kan da wango ne kan ko wango ne ran annabi yake san muku ne am ko mana batma kasi ne ais hakika annabin katare kamar ganda alborzangunda waye borzangunda waye mana karu koyan kai ngo mana karu har yambo igo koy kosarai kureshence alman kan fatta kureshence alman yo hakika abu sufyan ngono na abul as katare abul as ngati mana annabi anzura kan annabi izo yodin hiji kan sine zainab lokato kan ina dinai badar wongora hakika wora aninga warwari zan samdir mandirnyan warwari zan ka sambiza nyango woni yanno kan nyango samba banda akti mana cholle lokato kan warwari zan samba ganin gon kunyo fansan warwari zan annabi di warwari zan annabi so yake he wadin manda annabi na abul as tan ana samu koi da koi hakika alkawlo kan gongan daga me amingi zo samingi singi zo mukafu to abul as lokacin aman tubi sonke abul as no abu sufyan katare da alman bobum ko sham labora ko ga alman kuka in ko ciko fato ci fondara sonke sahabai mo ko ga iko ni kosrai lokacin kini kosrai hakika zaid bin harith ina almano kulbo ga kan daga badai hadda abul as ngo ikanda ikande mu halaka so ganima hay kunni man dukkan fondara lokacin ki kan ganimo ne sonke abul as adi inga gorkisin zina kan timana zainab anasi inga ba am ko kinga baba falingi si malmano yitingi si hakika kusinge makka boresi annabi alayhi salatu wassalam lokaco kan izwo ko gone ce annabi ga annabi anan zuraitara guna wa kadhalika da alkawar kan gon mana da asan dihin kan gon da game annabi alayhi salatu wassalam son ka ne ma abul as almano kul kan gasi wa kadhalika nabo kulki dine mi kuliyeti im kwande makka mbodin wa musamman ga almano su bai ko makka na'am lokaco ka ko makka son kai ana jinai kuliyeti bor kulkan sambaban ciko jinai kulki sambaban dan jinai kuliyeti bor yese ana ha kuliyeti bor fukura ngi jinayeti jinai keni be bor kuldingi jina son kai ane isa hakikin gutubi ngi tal salama wadin manin goyi madina ngi timana yeka madina a tubi a hijirge mana madina lokaco ka annabi alaihi salatu wassalam ana wondo tasi alfaga yin cerfo hala hije badda tajina yeka bana wadin mana hije nur zainab no annabi mana zainab yitasi ala muhim lalle a tubi da annabi alaihi salatu wasalam an wondo ita sikin mana zainab nam kala halaka so annabi alaihi salatu wasalam ana sarifo ka tare kene kan timana zaid halaka so zaidu ya kafata mana zaid bin harith ayi kafata wongu fora kan timana jumad al-akhirah afatta ngi alburwacin di gu iko mana banu ta'ala baydo mana banu ta'alaba ikoi ilabora lalle borwane yan inge mu ina annab doran da halmaci musu amma izuru ininge batmanan annabi alayhi salatu wassalam lokaco kan sahabai to ido ima ini annabi mbondun bonno ka wongone ra woni sai mongor kabatu ininge batmanan sahabai ido annema wa kadhalika ido ganima igora haykan tumana jirbita cila sahabai wadin bandin ce barka mana fuyan kala sariya kan timana zaid bin harith halaka so annabi ya kasa mu rajab handora afatta akwai ngai alburwacin dihinka akwai mana wadil qura labari ce ciyan katun bi mana bore kan yan igogu wangu sola wali mine bore yan kan yango ce cinge mu gabi dan cerra kidi halin ga yinka annabi wangu to annabi ni katirim ko sun ngi shi labari lalle ki koi
ikanda labari kan hakika nam ikanda labari kan hakika irko ibari igode ga shawar no halakka so matkin ga ite gun katare kan rangi kaga annabi alayhi salatu wassalam nam kala sariya kan sigine mana wongizo wongo kai annabi yake samma ko ne kasine mana sariyatul khabti inga mu halakka so annabi borone katare ngi mu rajab handora borone yan annabi da yake jin furkati mana abu ubaidah bin jarrah annabi alayhi salatu wassalam an alborewo katare im kukure shinki kwasare ngi mu halakka so borzongu hinza kan gum mana ka da har yambo sahaba yininge koy ngay dirkidira ore shinki almani cicen atona kan kalinge ko tukute koga amma wallahi fonda range hare halma maso hala tona kan harasan ninge ga kala tona kan tur ko seninge wodi fobunwa wani seni wongo ma wace mana sariyatul khab tur ko se wongo ane kala tona kan nge sintinga almani diwi nge yoy kan gonge sen nge sintinga yoy nge wiyo hinza nge yek wiyo hinza nge yek wiyo hinza yari nga yo hinzi kala to mana jida hinza akwai ti mana yo yegna wadin banda aba ubaidat bin jarrah kan ti mana wongojin funa ane misi kalmane wi ko ina hakika nge bonno yo yari nga nge siwi nge bontinandi nam ane lalle nge dirka hare kala to nan kan nge sin ka bad kenge bunga harasan dinge ga zamna ma ku ma kan to handu fola sabai ane nge wo yari kan nge tutti kumoga kala hakikir ko subhanahu wa ta'ala na hamis fujindo tarai hamisan inge timana handu jare inge go ngwa hamisa ringa inge go batmara hamisa follan kaga inge dingwa kala handu jare borzongu hinza kan go hamis follan wa kala handu jare dir wocin gula sabai go mana hamisa rangwa ane kalinge tunan kange ga hamisin tinkitin inge si kange nas kange nyalo kala tunan kan hay inge ga hami warga wa narme wonera ala tunan kan almanu birase hakika ane hanfo bine hanakan nge ba kidira abu ubaidah bin jarrah ane alborakan kuda albore kul mana wangare da am karu yobon yakan kudu kulu am kake bismana almanon awani charu birizo cire am ka bismana hamisa din charu birizo din cire dinguya kan hamisa din gebirse sahaba wa karu mana yobon dinga kuyongo du yakuyongo akake bisama hamisa awani charo birizo cire lalle bongo man karma na charo birizo ga hamisa berasi anenge kai kan te hindo ne jeje kenge jeje kalnge ka madina nge ka nge ndeda ta annabi alayhi salatu wasalam ane sahabai sa hakiko ne man kalma na arzakano kirko ne ara arzakan dinda da dai ma cin da aran simma na hikaran ka ba man da kutun mana hamodin garan mino aran bin wani mi son kai samba annabi alayhi salatu wasalam sai bana hamodin ga kutun woki kan nge bandi ya wono sahabai su bai ka fatta fatten mo iso begi mana lokaci kan kamantiyarra wani yanga fatta wani yanga fatta wani yanga fatta wani yanga samba na go samba wadin banda igoga mana igogo norcerga igo na guna wucerga fatten isi tin mana gam si furi gamara annabi alayhi salatu wassalam an wongo foka tare kasi ni mana yine wongo ni sai ghazwat banul mustalik wali mana sai mana muraysi'i lalle wani a mana sha'bana handora wongono kan annabi alayhi salatu wassalam a fattu wongonera hayban kan banu mustalikai borenno kai himma nge mu wongunda annabi alayhi salatu wassalam igondi nge jinfuno kwaradi ngondi nge jinfuno kan sini mana al harith ibn aba darar borno kan wongarino agminga mumma wongudo hari wakadhalika go alabo beer gumo wani sa mila ngu wongu katare da annabi alayhi salatu wassalam zan mutunga annabi alayhi salatu wasalam lokuto ka annabi ma labari annabi da sahaba katare in ko kice cin sai ma labari kan yine sahaba ne sai bari buraidata ibn hasib al-aslami am ko kice ci labari lokuto ka fata hakika bumbodin mu sahaba bumbodin wa kuban dan mana al-harith ibn abadarar ingan da fa kare ana samba mu annabi ga katul labari kan gwado sola kan buwago katul mana wongo ka ga mumti sahaba kan da sai labaro kan lalle alharis ago wanga wongodin mu lalle ago bakabon son ke lokaci ka annabi tabbatan di kan boro wongo dai na gaba annabi alaihi salatu wasalam an wangari ka tare son ke lalle annabi alaihi salatu wasalam a fattan wangari bubu halato na kan munafite mu ina annabi gan mana dir wonira munafite furu wongonira
kan irko subhanahu wa ta'ala ce baka hakika ba yi fattaran mande hay kunni ston ta'ala sai kan mana kufu bayan cini da ran si won guramo yi fitin ce taran sai kan lalle yarin cindo kan cindo mun jahil tare bon annabi alayhi salatu wassalam son ka dirkan madina sai mana zaid ibn al-harith kan mu fatin ba gumo ngera alfofo ne a abazarno afomo ne sumailata ibn abdullah al-layfi almuhim annabi alayhi salatu wassalam annabi fatta an burfodan mana madina sai kan hago da madina kan labu hauzu wadin banda annabi a fatta go ko mana al-harith ibn abadarar ago ko alabura nam iwodro warra kali kubanda harith awana borfo ka samba mu kuke cin sai labari sahabai kuban boradin kan ibaga kan labari ce cikono sahabai ni gawai matki ga alman gawaida alman fut gawaida halatu nan kan in birgisa yabon in boradin kunkuni kan da annabi alaihi salatu wasallam do in wi lokato kini wi labaro jin kan al-harith do kan hakiki na boradin ka samba labari sun tuna yara hakiki ni wi so kai harisu humbur kuma sando hakika humbur kuma kan amma bai kumbur kuma cinti hay kunno mbanga se kadai wongo amungunwa amungo cheri am funma na wongo sandira kan labaro ka kato ido kan hakika ini boradu wi son kai hatta ma bore kayan amargu kayan ga wongo ga katul larabai isai imora izuru imana ingo mongoro annabi ngegar annabi kaga tun mana batma kasina al-muraisi ka annabi tono din amajkal mana iwana harumo fodo no kan goru beri no kan non no yikaga han wa kadhalika non ni kangai muradati lokacin ka annabi tono din so ka annabi no gozuman non lalle ka annabi tono din hakika alfage ni cerfo halwongu kangati annabi ndubore gamra wolongu mangati annabi ndubore gamra lalle alfage bayan koy kan wongu manti dine ko no koy ni dine no iboy hayki go boy kande wa kadhalika imam bor kulu wongo ne rakatun zamana sahabaira kadde albor follan matkan tarikh alfo fongi dede kan alborad mu halaka so ine anya ko fosine radeno an soare rano bor fonu wi amir halmana chafanno sahaba nan hinni wi wongo ne da amma ibn al-qayyim al-jawziya a tabka wani amata hannu kan tabbati lalle wongo ne amante wongu kadde mana iboy de no dine ko no ki dine katum mana alborandu way woro tamyan ki kande lokato ki to kwara annabi alayhi salatu wassalam hakika an ganima yakfi mana sahabi cirgamra ganima din fayin wadra kala annabi ni juwayriya bint al-harith juwayriya amma cikal mana haris bon kono dai kasi ne al-haris ibn abad darar a wani izo yono to annabi ni juwayriyin ana ago dine jera annabi no sahabu fo se kasi ne thabit ibn qais ngono duwa thabit ibn qais binde ana juwayri se son zare kan bon koni zino ngo nga hantuma se haika nga mo fansanda da gaba amin ngo burcin nga haya hantuma se kan mo fansanda juwayri haya kan annabi da mana haya kan sahaba da kase annabi non bana annabi na bana yan wonte mana burcinan da yan wani annabi alayhi salatu wasallam no bura gor kisni lokato kan annabi no bura gor kisni annabi no bura burcin wani manna annabi no bura gor kisni kan ti mana juwayriya bint al-harith agwa annabi gor kisni da to ka annabi na wabara gor kise wani te sababu kan nan sahabai al-islamu kul kan gono kan dubi mana dinaize katun mana tam wal konga kadu diro wani ra ikunni burcin juwayriya maga kini burcin ila bobo de kul mutubi gaba dai ikulti al-islamu yan juwayri burcin yan maga wa kadhalika da annabi ndora fu yan maga wadin banda hakika borwane yan igine inge yitimana annabi anzure hali mayo na annabi anzure lalle wongo ne ngumu amante wongu hakika annabi alayhi salatu wassalam ganima kidu woni fondra aga han saka bagumo irga wasanda woni insha Allah kadda irga di irga gore waran zikin di iyan tara munafici wanda barzare kisu bai timana wongo ne yambanda wa kadhalika da hasru kitan dori kidan mana borera kai su bai kuwindandi katun abdullah ibn ubay ibn salul konna maka konna annabi halu ko gunukum mana wongi kengo jini وكذلك سلوه دي بي يكرغدي ان شاء الله هني نو غريرا نكدو دي لكم عدد ميزان حسنات را امنو اخلاص نكر حتى لكم يا فرسي سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله صحابي كل مرغنتي
da su jere da jaryan a tabbatar ko subhanahu wa ta'ala sai ko kan nabi ne taka na ganda taka ko kan na mai taka an bayran da hikasi bai irko no gobe hikan te kabisa da hikan gogete da hikan manti da te mata na ciya da sujin da halla sai du mante kasin da me asin da hirri am tabbatar da yoga da kan ba da yoga kulu da kirko ne samba suji taka harai kul marganta sai sujo da halla sama tabbata wundo borega da sahabai ga da bore kan na sahabai ce banda ganin da boryan diyan kalkayendo irka yar sijir su bananta tarifai wandunka sijira zongo waran kacin dihin kanta andan Muhammadu alaihi salatu wassalam a wani kissa gwarai waran zicin da iddanta harban da kirri banu quraizai musiba kan duwai jahannama hansu karai hakiki tartargodo jahannama ara harban da kina annabi zamba in ga alkawlo feri annabi alaihi salatu wassalam adu yace bandara ganimi kini yakfi mana sahabai si wa kadhalika annabi Muhammad alaihi salatu wassalam halakka so ayek jin daga fo kan timana Abu Rafi' kan sine Salam ibn Abul Haqiq annabi Muhammad alaihi salatu wassalam an buriyan samba katun mana sahabiyan karra Abdullah ibn Atik ngino timana ijin funa annabi ne ko ga garin labora kan gum mana Khaybar labora annabi ne ma wingi hinni choli imslam wo bore zan ke ga kalbur kan gari sai katun albureda lalle wanda rawara hakika Abdullahi ibn Atik ngamo nga dai non wi dinga kamba nga dai non alburadin wi dinga kamba amma ngamo gurjar rawa kazalika da habu kuzurura lalle ngamo ce sangariya ciri amma kikan da fu annabi Muhammad alaihi salatu wassalam an ce sangariya muru wadin ban cayin non gora a danga man bai kiceri ba su rufu na'am wa kazalika Muhammad bin Maslama ngamo annabi alaihi salatu wassalam an ka wangari fuwarra katun ngai mana wa haikan tun ngai burwaranza ngai mo ikoi najad labora dan kai ikoi ka sun sunai wa kadhalika nubore kenna sahaba idun wi ice bandara hakiki borone yayi furma na naru mai wanera lokato kito